Jama'a Trump ya fusata. Kuna ganin zai aikata abin da ya ce zai aikata ko kuma ƙaryar da ya saba yi ne? Ya fito ya tabbatar wa duniya cewa dole ne mu hare Iran. Dole ne mu hari dukkan wata gadodi da suka haɗa garuruwa da garuruwa. Dole ne mu hari tashar jirgin ƙasa, kuma dole ne mu hari matatar mai, kuma dole ne mu hari kamfanin matatar wutar lantarki wadda ke bada ƙasar Iran gabaki ɗaya. Dole ne wannan karan Iran sai ta fuskanci hukunci a cewar Trump a daidai lokacin da aka yi masa wani gagarumin ɓannan da ko a wancan yakin ba a yi masa ba. Jama'a, barar da jirgin helicopter guda ɗaya wanda Iran ta yi, wanda ya sa a ƙasar Amerika ta kai hare-hare wanda bata samu nasara ba, nan take jamhuriyar musulunci ta haru gurare muhimmai na ƙasashe guda 3 zuwa guda 4 wanda ta yi musu ɓannar da suka daɗe ba a yi mata irin ta ba. Ina ne aka hara? Ga ƙasa na farko shine Iran ta hari Kuwait, ta yi musu muguwar ɓanna, Kuwait daman kusan kullum sai an hare ta. Aka zo aka harbi Bahrain ma kullun sai an hare ta, wannan ba shine matsala ba. An hari wani babban jirgin ruwan kasar America wanda yake tsakanin border Oman da Bahrain, wanda yana a koyayyen guri, jirgin yaki ne babba wanda jamhuriyar musulunci ta barar da shi a jiya da daddare. Wannan ba shine matsala ba. Kun san ina matsalar take? Akwai wani barikin sojoji a Jordan wanda tun kafin a kai wa tun da aka tsagaita wuta ba a taba kai wa Jordan hari ba sai jiya. Wato kasar America ta je ta samu wani barik a kasar Jordan, tana ajiye manya-manyan jiragenta na yaƙi F-13, F-15, MQ-9 da sauran manya-manyan jiragen yaƙi da na abba mai, wanda ake tunanin cewa da su za a yi amfani wajen yaƙar jamhuriyar musulunci ko kuma kasar mamaya idan ta tashi mai da murtani za ta yi amfani da su. Saboda a yanzu manya-manyan jirage da manya-manyan kayan fada ba zai ajiye su a kasar mamaya ba, ko kuma a Qatar, ko kuma a Kuwait, ko kuma a Bahrain ba. Saboda jamhuriyar musulunci ta raina wannan kasashen, sai ta juya baya ba ta kallon Jordan. Su kuma suka zo suka dinga ajiye manya-manyan jiragen su da manya-manyan kayan fadan su da dukkan wani jirgi wanda suke ji da shi a kasar Jordan, da kuma sojojin su ɗaruruwa. Jamhuriyar musulunci a jiya ta barar da wa'annan jirage ana maganar sama da kwaya 40, jirage masu makudan kuɗi, F-13, F-15 da manya-manyan jirage. Da kuma sojojinsu masu yawa, wato ake da daddare jamhuriyar musulunci ta yi kace-kace da su. Wallahi ba harin da aka yi mata Bahrain bane, bannan da aka yi mata Bahrain bane ya jijjiga ta, ba kuma bannan da aka yi mata a Kuwait bane ya jijjiga ta, ba kuma baran mata da babban jirgin ruwanta da aka yi bane jiya ya jijjiga ta. Abin da ya jijjiga kasar America shine ya aka yi Iran ta san da wannan kayan, ya aka yi ta san da wannan makamin, ya aka yi ta san da wannan barik din, ya aka yi ta san da wannan sojojin, jiya ta tayar da shi. Amerika ta ce ba za ta yadda ba, za ta mai da mummunan martani. Jamhuriyar musulunci ta ce tana shirye, idan ta maida ita ma tana da kalar da za ta maida mata, saboda